idan kana so mu zauna lafiya ni da kai dan arzikin nan da maza ke yi ka je ka nema. Tun safe malam suke ganawa da manyan aljannin Afirka. Wa'annan ku kuke jawo masu cosmetic asara. A wannan gidan zaki fara cin yabo. Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta. Ni wallahi yunwa nake ji. Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci. Dukkan nan Lalaki. ba fa lalle bane ta sake ba mu bashin nan. Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki amma kina zancen hoda. To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku. Kwanan masaran me? Malam Tanko idan na taimaka maka ni kuma cutuwa za. To uwa ta ce ke zan miki wata ta'aziya. Al'umma suna buƙatar taimako kuma ba na wasa ba. Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin. Ga kyau inda na ga wajen siyar kayan. Kaga alamun wasa a fuskata ne.